shine kai kuma ina ta kiran ka ba za ka fikin call dina ba daga turo akan number kwana uku yau na ji ka shiru ba haka bane ya kamata ki gane in akwai ana tura in babu kuma babu ne kaman ya babu bayan mun yi da kai zaka turo min to ai in akwai ina miki ke me yasa ba kya ganewa ne yaushe ka min me ma ka min me ban miki ba me ban tura miki ba ka ji malam in zaka tura min kuɗi ka tura min in kuma ba za ka tura min ba kawai ni ka rabu da ni ce da Allah ki harkar kin yarka ta kin jigo ka ba kin reni wajen ba za a tura ba jika babban dan renin wayo da tsiyashi kawai idiot bombastic element ya ce da wawu ya jaka kawai da Allah shirmen banza shirmen wofi haba aikin banza haba gaba ɗaya mutane ba sa ganewa ba su da uzuri ya kwa kai kace ka hada ba an hada ya kwa duk abin da ya kamata ka sa ka sa mata ba an canja bakin man okay nawa lissafin ya kama kenan 55,000 an da yanzu mun koma a lokacin transfer ne gaba ɗaya ba ka shanu ba ni account ne 50,000 kace ba 55 ka ba account ne 1221 72 49 80 wani banki ne access wani suna zan gani Alhaji Abubakar engineer Alhaji Abubakar wani engineer ka ni takin ma gaba ɗaya bari in ƙara try yakwa ya tafi kana tare da wayan ba okay ina tare da na ba su shikenan bari mu dan jira dai kafin nan ka kira mai gidan na amma assalamu alaikum wa alaikum salam Allah boy waya yanzu baka kammala aikin nan bane an hada komai an canja duk abin da ya kamata to me ya tsaye da kai ne wai abin da ya tsaye da ni na tsaya na dan mai transfer ne ma Allah boy to an yi debitin ina dai tukunna bai ga credit alaba shine abin da ya dan tsaye da ni ka san fa ni kadai ake jira ina da zaman meeting yanzu haka da nake ma bayani to don Allah ka hanzarta yanzu nake son aikin nan ba shikenan insha Allah yanzu ina dawa yakwa gaba ɗaya ya ɗauka wani gona tsani bai san jara da lokaci ba yakwa ga David alert ma an turo mini ni ba su shigo ba amma ba za ka tafi ba sai sun shigo ba tafiya zan yi ba inna lillahi wa inna ilaihi raji'un butai shayi an samu matsala yarinyar da muka gama waya yanzu ita na tura kudin nan kuma a matsayin kace ma na tura direct recharge card ne na shiga to ai ni ma abun ya bani mamaki wallahi baka sake ka ce bari ka sake gwada amma baka sake tambaya na account din ba inna lillahi kuma ka ce ka sake tura 55,000 na tura mata